na ji fa za a yi wata babbar gasa dambe a Lagos. An ce mota za a saka. Ha ba na ya buge su miki. Ya kamata ku shiga wallahi. Ai mai gida zai shiga. Na kalubalanci sarkin dambe zan tafi gari kuma in faɗa. Tun da ya gagara dambe da ni ba sarkin dambe bane, sarkin makareta ne. Aikin banza aikin wofi. A zo a tara mutane ana wani sarki. Allah ka ina alkabar, ina rawanin. Au. Ke saboda ɗahir zaki je kallon damben? To ai jira. Ba ni kaɗai ba, duk mutanen garin nan. Saboda ɗahir za su je kallon damben nan. Saboda damben da ya je ya burge kowa. Kin ga ba fa burgewa fa a cikin dambensa. Ba kuma wayo kawai sa'a ce Allah ya bashi. Ba wani dabarar sa bace ba. Ke da ba ƴan dambe ba, ta yaya za a yi kice sa'a ce kawai ya samu. Ladi da haka na ji mutane suna faɗa a gurin. Kinga ku aini ma dole in ɗauka hakan ne. To jira ki ji, duk wanda ya faɗi haka, wallahi hasada ce kawai. Ni dai ya mun kuma dam saboda shi zan dinga zuwa damben nan. Ina zan je in kai wallahi sai in jika wando na riba haya wallahi. Ai billahi lazi duk inda na samu kawai shiga zan je kai haba ni wannan Kai, lafiya. Kai, menene? Wanda Aina. To jama'a assalamu alaikum. Abin da isa na ce a tara ku alheri ne izo mana. Ko ba gaskiya ba? To na gani ba zan iya ajiye ni abin nan ne kaɗai ba na ce al'umma ta ma ta mora. Ko ba gaskiya ba? Jami'a ce ta zo daga hukumar kula da dabbobi. Malamar asibitin Bitimariya. Jama'a assalamu alaikum. Alaikum assalam. Kamar yadda mai gari ya yi bayani, na zo ne daga hukumar kula da lafiyan dabbobi ta ƙasa domin in duba lafiyan dabbobinku, mu ga me yake damun su domin a ba su tallafi da kuma magani kyauta. Ina da tambaya. Sai ka daga hannu. Na daga. To ranki dade yana da tambaya. Oke, to ba damuwa, ina jin ka. Ranki dade. Ni kaza ce da ni. Kazan nan ta yi kwai amma ta ki ta kwanci. Na kama ta na dora ta sauka. Na dora ta sauka. Na ƙara kamawa na dora ta sauka. Ƙarshe dai naga kwanne da lalace sai ni na kwanta abuna. Ɗan ruwa. Sai ya bar mana gari. A fito mana da ɗan ruwa. Sai ya bar mana gari. A fito mana da ɗan ruwa. Sai ya bar mana gari.